Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka. Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na musamman a inda muke taɓo muku wasu muhimman batutuwa da suka shafi Ahlul Bait alaihimus salam. A shirinmu na yau za mu kawo muku takaitaccen tarihin Imam Jawad ne alaihi salam. هاي الليلة واجب نحتفل والهم يزول، نبعث الحب والتهاني للنبي الهادي الرسول، نسأل الباري السادات ليلة ميلاد الجواد، نسأل الباري السادات ليلة ميلاد الجواد. يا إمامي يا غرامي يا غرامي يا إمامي. Muhammad dan Ali dan Musa, wanda ya shahara da sunaye Imam Jawad da Imam Muhammad Taki, wanda ya rayu tsakanin shekara ta 194 bayan hijira zuwa shekara ta 220 bayan hijira, shine imami na tara a cikin jerin imamai 12 da yan shi'a suka yi imani da su. Alkunyarsa shine Abu Ja'far, sannan ana masa lakabi da Jawad dan Rida. Dalilin da ya sanya ake masa lakabi da Jawad kuwa dan ya kasance mai yawan kyauta ne da karamci. جينا المرقدة فرحة مولده الليلة، جينا المرقدة جينا المرقدة جينا المرقدة الليلة، جينا المرقدة جينا المرقدة فرحة مولده الليلة، جينا المرقدة جينا المرقدة ميلاد الجواد فرحان العباد كلها معيدة الليلة، كلها معيدة ميلاد الجواد فرحان العباد كلها معيدة الليلة، كلها معيدة. Imam Jawad ya ɗauki tsawon shekaru 17 yana yin imamanci, wanda ya yi zamani da gwamnatocin Ma'amun Abbasi da Mu'tasim Abbasi. Bisa bayanan madagarori da dama, Imam Jawad alaihi salam a ƙarshen watan Zulqa'ada shekara ta 220 bayan hijira, yana mai ɗan shekaru 25 a duniya ya yi shahada. A cikin jerin imaman Shi'a shine wanda ya yi shahada da mafi karancin shekaru. An binne shi a kusa da kabarin kakansa Musa dan Ja'far alaihi salam a makabartar Qurayshawa da ke Kazimain, wanda take a zamanin yau a kasar Iraki. Kasancewar yana da karancin shekaru 8 a lokacin da ya zama imami, ya zama dalilin da ya sanya wasu daga sabon Imam Rida alaihi salam suka samu shakka a imamancinsa. Wasu sun bi Abdullahi dan Musa dan Jafar, wanda ya shahara da sunan Abdullahi Aukalani, a inda wasu kuma suka bi Ahmad dan Musa Shacharak, a inda suka ɗauke su a imamansu. Wasu tawagar kuma sun haɗe da tawagar da ake ce musu waƙifiya, wanda wasu ne daga cikin 'yan shi'a suka ɗauki cewa imamanci ya ƙare ne akan Imam Musa Kazim alaihi salam, amma mafi yawan sabon sun karbi imamancin Muhammad dan Ali alaihi salam. يا مولد ربيع الجنة طرست الأرض بورودك، من أول سما للسبعة نزلا عيدا بوجودك، كل الكون شايل شمعة فرحان وحضر مولودك، من باب المراد ضاعك منبع شرف جوده وجودك، يا ابن الطيبين بيك معيدين بيك معيدين، يا نور الهدى هالليلة يا نور الهدى يا نور الهدى. Ya kasance alakar Imam Jawad alaihi salam da 'yan shi'arsa yawanci ta hannun wasiƙa ne, wanda suke ba wakilansa suka yi masa, sa'annan kuma ya rubuta masa amsa ya mayar musu. A zamanin imamancinsa, ƙungiyoyin ahlul hadis wanda suka ba wa hadisi girma na musamman, zaidiya, waƙifiya da gullat sun yawaita da ayyukansu. Imam Jawad alaihi salam ya umarci 'yan shi'arsa da kada su bi irin waɗannan sallah, sannan su dinga tsinewa gullatan da suke ba wa Imam Ali alaihi salam matsayin Allah subhanahu wataala ko na annabta. Daga cikin shahararrun tattaunawar ilimi wanda Imam Jawad alaihi salam ya yi da malamai bangarori daban-daban na musulunci, akwai matsaloli na aƙida, haka ma da matsaloli na fiqh irin su hukuncin yanke hannun barawo da hukunce-hukuncen aikin hajji.
Hadisai 250 ne kawai aka iya samowa daga Imam Jawad alaihissalam, wanda hakan ya samu asali ne ganin cewa shekarun da ya rayu ba su da yawa, haka kuma yana ƙarƙashin matsin lambar mahukunta ne. Haka ma masu ruwaito hadisai da sahabbansa ba su wuce mutane 115 ba zuwa 193. Ahmad dan Abi Nasri Bizandi, Safwan dan Yahya da Abdulazim Hassani suna cikin jimillar sahabban imam din. A cikin madogarorin shi'a a rubuto karamominsa da suka hada da yin magana a lokacin da aka haife shi, tafiya zuwa wajen mai nisa a cikin kankanin lokaci, barkar da marasa lafiya, da kuma idan yi addu'a take ake amsawa. Malaman ahlus sunna ma sun yi bayani akan shi, ilimin shi, nitsewa a cikin irfani, sannan suna girmama Imam Jawad alaihi salam. أزهر الوادي كل الكرم بحدوده، الجود مد وجوده من أبو الهادي، الله علينا يعوده، مثل النبي خصاله كماله من كماله، اسم الله على الجماله، اسم الله على الجماله، مثل عين النبي عيونا نعمت عين اللي يحسدونه، بعيون نعمت عين اللي يحسدونه، هذا الجواب يعرفونه، هذا الجواب تعرفونه. Zuwa yanzu dai fiye da littattafai 600 ne na ilimi aka rubuta dangane da imami na tara a cikin yaruka daban-daban aka kuma yada. هذا من خير العباد، هذا من خير العباد، ليلة ميلاد الجواد، هذا من خير العباد، ليلة ميلاد الجواد، يا إمامي يا غرامي يا غرامي يا إمامي. Da wannan muke amfani da wannan dama muke wa 'yan uwa mu'mini masu sauraro wannan shirin barka da wannan rana na haihuwar Imam Jawad alaihi salam. Muna fata kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu a cikin cetonsa bi haƙƙi Muhammadin wa da tayyibin at-tahirin. جينا المرقدة فرحة مولده الليلة، جينا المرقدة جينا المرقدة جينا المرقدة الليلة، جينا المرقدة جينا المرقدة فرحة مولده الليلة، جينا المرقدة جينا المرقدة، ميلاد الجواد فرحان العباد كلها معيده الليلة.